masoya zalla shi ne aure wanda ke kawar da illa ai zama da juna ba wani kwalla yau dai ban shiga kayyare haɗi na Allah na kunya aure yau murna muke zalla ni Usman dan amana zai rawa kar auren Bashiru abokina auren masoya yau Bashiru ne angon Rukayya so haɗi na Allah ku rike juna san babu rabewa fatana durƙusawa a gaban Allah buwaye roƙo nake kai tsira gun farin masoyi ina yi ratse rabbi ka sai ta ni layi tuba Allah ka raba da ni da magautan bayana waka nake so zarirawa masoya waka ta aure na Bashir ne ga mu ga masoya aure na ƙauna wanda ke ture kiya ya aure Rukayya Allah ya kamu lokaci yau ce rana Bashir ga hudu bata kai adalci na gaske amanar Rukayya aka mika ma karkai sake yau ka yi dace ba zancen leke-leke yau ga ka gata an miƙa ma ita sai ka kula da amana Rukayya amarya mai kyau ce ga biya kin samu shaida kun manya san baki da juya ɗakin ki zaki yau dai mun kwashi gayya fata miki Allah
so ruwan zama ne in kai dacen masoyi, so tafiya ne in har aka ce ka gama yayi. Kar kai wasa kar shi na farin masoyi, auren masoyi shi ne daidai in ji hadisin manzona. Bashir da Rukayya ga hudu ba ta ƙarshe, auren ku yi kyau yau ko makiyaya za su kushe. Ko me ya faru sirrin juna ku taushe, sirri a kunshi wa za ya sani har ya baza shi nazari na. So ginshiki ne wanda ke haɗa kan mutane, inda so da yarda to mi zarraba kan mutane. Masana sukan ce ai rashin masoyi dafi ne, rabuwar masoya ita ce ke zama silar zubuwar kukana. Gaisuwata ani kalbi zani solidar, ga gaisuwata ko wanda ya yi murna da ranar, ga jinjinata kun